Ka yi ƙoƙari sosai, you really try. Ka yi ƙoƙari sosai, you really try. Ina alfahari da kai, I am proud of you. Ina alfahari da kai, I am proud of you. Allah ya saka da alkhairi. May God reward you with goodness. Allah ya saka da alkhairi. May God reward you with goodness. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taɓa shiga makaranta ba, ka ɗauki namba ta akan sikirin ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta iya ta WhatsApp ne kawai ake yin magana ban da kira.